Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta, ka danna subscribe ka danna ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai da manyan alarammomi na wannan gida, muna kuwa farka da wannan juma'a mai albarka ta wannan rana ta juma'a. To kamar yadda kuka sani dai, wannan gida mai albarka yana kuwa fatan alkhairi da fatan kowa ya yi sallah lafiya. To Allah ya sa haka, amin. To yau ma dai ga mu ɗauki da wani sirri mai albarka, mai fa'ida, mai daraja, na farin jini da kuma kwarjini. Wannan sirri in Allah ya yarda mutum in ya yi shi, to za ka samu kwarjini, za ka samu kuma farin jini. To abin da ake nema shi ne, shi sirrin farin jini ya danganta. Akwai wanda za ka ga idan Allah ya hore masa farin jini, za ka ga duk yadda ya shiga mutane suna son sa, suna son abin da yake so. To in Allah ya yarda wannan sirrin ma tamkar haka yake. Duk yadda za ka je za ka ga kai ɗaukakakke ne a wannan wajen. Za ka ga mutane suna girmama ka, ana baka girma, kana kwarjini, kana musu kwarjini a idanuwansu, kuma sannan suna son ka. To in Allah ya yarda wannan sirri ka jarraba shi. To wannan dai ana so ka samu farar takarda, sai ka rubuta wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Na rubuta muku ayar a ƙarshen bidiyon, za ku ganta, sai ku rubuta ta. To idan ka rubuta ta ƙafa uku, sai ka naɗe ka yi laya, sai ka sa ta a cikin aljihunka, ya zamanto cewa duk yadda za ka tafi wannan layar tana jikinka. Duk wasu al'amuran da za ka yi, wannan laya tana jikinka. To wannan zai baka dama ce na samun kwarjini da kuma farin jini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mujarrabi ne. Ina ƙara sanar muku da cewa duk abin da za mu baku, muna baku abu mujarrabi ne, wanda mun tabbatar da ingancinsa, mun tabbatar da aikinsa tukun muke sakar muku shi. Kuma sannan ina mai muku albishir da cewa wannan sirri da muka sake muku na da ake tasarifi na ismillah azim, yana dab da fitowa. Kwanan nan Allah da za mu sake muku shi. Muna wasu 'yan bincike ne, za mu sakar muku da shi yadda ake yin sa. In Allah ya yarda kwanan nan burinku zai cika. Mun gode, sai ku danna mana subscribe. Wanda yake da tambaya zai iya mana. Mun gode. Kamar ta cikin comment. Mun gode.